Assalamu alaikum. Wai kuna da labarin cewa a cikin shekara ɗaya 2024, ba za mu ma ce shekara ɗaya a cikin shekara ɗayan hawan wato Tinubu, wato ya je Faransa kusan sau huɗu ya je zuwa Faransa. To ina tambaya wai menene wannan soyayyan da kuma alaƙan keɓantacciya tsakaninsa da mutanen Faransa? Good day everyone. Right Comrade Hanafi together with you. I want to make a reaction about the sudden romance, you understand, romance between Tinubu and France, or let me say Macron. Yeah, because I've seen them cajoling helter skelter, and the thing is now viral on social media, so we need to make a reaction on that. This will sound as an eye opener, but unfortunately I will be making this reaction in Hausa language, but I will put the captions. Just stay close, you understand where I'm heading to. I'll put the captions in English language. Just stay close, read carefully, because this is an eye opener for Nigerians. Kamar yadda na ce, tarihi baya ƙarya, kuma tarihi kam ba za mu taɓa manta da tarihi ba. Idan muka yi nazari, muka yi tadabburi, muka yi tafakkuri, muka yi ƙididdiga da kyau, muka duba muka gani maƙwabtanmu wanda Faransa ta yaye su, ta ba su 'yanci a cikin wato Afirka, nahiyar tamu na Afirka, muka duba yaya alaƙansu yake da Faransa. Faransa ta hau kansu, Faransa ta bautar da su. In a nutshell ma kawai, Faransa ta exploiting nasu psychologically, financially, emotionally, physically. Gashi nan ma dai kawai. Ba don yanzu da Allah ya taimake su suke neman 'yancin karan kansu ba. To ni kuma abin da ke ban mamaki da ya kamata mu cire son zuciya, mu yi abin da ya kamata. In dai har kana da kishin ƙasa, ya kamata ka yi wannan tambayan. Wai shin menene Tinubu yake nema da wannan Faransa? A daidai lokacin da Burkina Faso, Mali, Niger da sauransu suna so su yanke alaƙa da Faransa. Wai shin Tinubu ya manta ne cewa waɗannan mutanen su ne suka yi tsayin daka akan eco money a lokacin Buhari? Buhari ya so ya ƙaddamar da eco currency, wanda za mu ta amfani da kuɗi guda ɗaya a duk gaba ɗayan ECOWAS, wanda za ta ruguza dola, za ta ruguza hatta. Amma haka Faransa suka yi munafinci, suka yi ƙine bibi, suka yi shigan ƙasa, suka mana zagon ƙasa, suka durmuyar da wannan project ta Buhari, proposal ɗin na eco currency. Wai shin Tinubu kuma yanzu ya tashi ya je yana signing MOUs da bakin waye, da yardan su waye a madadin Najeriya? Ka yi shawara da waye ya je yana signing MOUs, partnership deals? Wai kuma abin ban mamaki wai akan security ba, fannin tsaro akwai matsala ba. Ka je ka haɗa kai akan fannin tsaro da Faransa? Munafinci lamba guda. Inda za a ba su labelin na munafinci, ai Faransa in ba ta ɗau ɗaya ba za ta ɗau na biyu. Wai kuma akan abinci da kuma mining fa, abin da ya sa aka kore su a Niger kenan, da Burkina Faso, da Faransa. Ni dai abin da dai zan ce, ya ku mutanen Arewa ku saurara, sai sa na yi wannan tsokacin a Hausance domin mu gane ta filla filla. Billahillazi kan mu yadda mu haɗa alaƙa da 'yan Faransa, kan mu yadda su zo yankin Arewa, domin attention nasu, hankalinsu duk yana gefen yankin Arewa. Irin arziki da Allah ya ɓoye, ma'adanan ƙasa da Allah ya ɓoye a cikin Arewa, duka idanuwansa na ciki. Da su uranium da su gwalagwalan nan, idanuwansu na kai. Wai kuma za su nema dama a ba su dama su ajiye military base, su gina military base, su fara military munafinci, military operations nasu. A nan kan mu yadda mu ba su fili. Ko wani kalman da zan ce da Turanci, Northerners resist vehemently, wato mu tsaya tsayin daka, kan mu ba da haɗin kai ko na misƙala zarratin, mu nuna jan ido, mu zabura, domin in muka ba su dama haka za su yi munafinci, su shiga har Niger, su shiga su Chadi, su shiga da sauransu. Kan mu yadda in any shape or form, kan mu ba su
kama yankan musu fili su zo su yi wani operation nasu a yankin. Indai har 'yan mutanen kudu za su yarda to, amma mu kan arewa kan mu yarda. Kai ba ma kudu ma gaba, let's not allow Nigerians, let's not allow, don't allow France in any shape or form to start any mining activities or build military bases, to start any kind of military operation on our soil, no matter what. Because a yanda nake ganin Tinubu yake tafiya fa, yanayin da tafiyar da wato lamarin shugabancinsa, gaskiya ya nuna desperation nashi, kawai ka tashi ka ji kusan sau huɗu me kake nema, ko mutum yana neman gindin zama. Har wani fa sai da ya rubuta wani abun nan, wani activist a US, na manta something Tinkel ne, na dai manta sunan shi, yake har yana labeling Tinubu as a puppet. Duk ƙasan da yake so ya haɗa kai da NATO alliance, ƙasashen NATO, ba BRICS ba. BRICS ta ƙunshi Brazil, Russia, India, China da kuma South Africa. BRICS nation, hatta Saudiya ta jona BRICS nation, waɗansu ƙasa. To lallai wannan ƙasan bai da vision, bai da hangen nesa, bai da wato ba zama su yi tunani da kyau. This is not a good chess move for Nigeria to align with NATO or France, because aligning with France is indirectly you are aligning yourself, you are forming alliances with NATO. Kar mu yadda wato mu ba da haɗin kai ma NATO su shigo ƙasanmu ta Najeriya. Da fatan wannan ɗan tsokacin da zan yi ya kawo amfani, ya fargar da mu. Na zaɓa ne na yi da a Hausance domin matasa su san abin da suke yi. Matasa mu daina bibiyan wawanci a yanar gizo. Ƙasanmu na nan ana ƙin ana abin da aka ga dama da ƙasan ga namu. In ba mu farga mun fara tunanin yadda za mu gyara ƙasa, to billahi lazi za a wayi gari ba abin da ƙannenmu za su so su mora wannan ƙasan ga namu. Ku daina biye wa comedians wanda ma ba su contributing wasu abubuwa positively, economically da kuma politically. Ni sai in yi mamakin wani Umar Bush a yanar gizo me ake kawo, kawai wawanci. Sai kuma ga mutane ɗaruruwa na bibiyansa. A nan za ka gane psychology na internet users psychology nasu har yanzu akwai matsala, musamman Nigerians. Allah ya mana jagora. Ni ne naku Right Comrade Hanafi Saidu, political commentator and social activist. Ina so ka yi ƙoƙari ka yi sharing wannan saƙon. Ka yi ƙoƙari. Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace out.